Assalamu alaikum jama'a, barkanmu sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake MTFE register deposit everything MTFE da kuka kalla a cikin wannan bidiyon. To abin da za ka yi shine kar ka yi skipping, kar ka yi tariya, ka tsaya kalla bidiyon na farko. Farko abin da za ka yi, za ka shiga Play Store kamar haka, za ka yi searching MTFE. Step na farko kenan MTFE. To za ku ga cewa already na yi downloading. So bara na shiga, za ku ga cewa ga nan na amfani da dual ne app. So gashi nan na shigo shi. To abu na farko da zaka yi shine zaka zo nan inda aka rubuta register. In ka zo register, ga nan inda aka ce please choice, sai ka janyo ka zo ka nemi Nigeria. In zaka bi nan, zaka bi wancan alphabet din anyway. Sai misali ka yi register da email ya dan fi daɗi, kun gane? Da email ya dan fi daɗi. To na sa email address ɗina, zan yi register, sai in danna continue. Za su ce ka sa promotion code. To wannan promotion code da na sa a nawa zan aza su a screen. Za ku kalle shi 2164905. Sannan zan sa shi a description, zan sa shi a duk inda za ka iya gani. Amma kana gani ta TikTok ne, to zan sa shi a bio. To sai ka danna next. To za su ce get verification code. Sai ka danna wancan ɗan alaman get ɗin verification code ɗin, zai nuna maka wannan intelligent identification. To intelligent identification ɗin kan wannan abu da kake gani daidai shi za ka zo ka seta kamar haka. Ya seti daidai. Kun ga wannan misali na yi shi bai daidai ba, ina muku misali ne. Sai ka ƙara, za su ƙara canza maka wani, shi ma ya kai in yayi za ga ya sa green. To yanzu haka sun ce mu je mu duba cikin email ɗinmu, za mu ga sako. To haka kai tsaye na shigo cikin email na, za ga message na ƙarshe daga MTFE. Za ga cewa gashi nan message daga MTFE 4754. To wannan OTP ne sau ɗaya suke tura mutum. To yanzu sun ce in sa password, so zan sa password. Za ku ga cewa gurin password ɗin nan blank, ba za ku ga komai ba in case, saboda haka wayata take na recording. So anyway, na sa password, na gama sa password ɗina, sai in danna complete. Sai ka jira misali ya yi na, za ku ga ce maka you have registered successfully. So bayan ka yi register, abu na farko da za ka yi bayan ka yi register verification, before ma a fara da maganar kuɗi da wani waye, za ka zo nan inda aka danna basal dan alamar saman nan inda dai kawai ko ina ka danna a saman nan kawai zai mutu da kai gun verification nan ne. Sai ka danna nan ba na farkon nan inda aka sa mobile or email verification, sai ka danna shi. Nan za ka sa real name. To wanda zan yi wa daman ba nawa bane, na abokina ne. Gashi nan na sa sunan shi, zan sa number wayar sa, na sa. Sai kuma zan sa nin number sa. So ga nin number shi na sa. Zan sa bank account ɗin shi. To bank account ɗin shi kawai I think zan sa mai number wayar sa OPay. So bari mu sa ta nan ne inda zaka sa sunanka misali. Okay, ashe sunansa ne ba nawa ba. So bayan ka sa nan sai ka sa misali Pampe, bankin Pampe ne. Kuna gani gashi nan first real name, sunan shi Saddam, nasa number wayar sa, email ɗin da na yi register, ID shine nin number, bank card waye, sai ka danna submit. Bayan ka sa, ku tabbatar ka sa nan da dai, sai ka danna submit. In ka danna submit, in ka zo za ga cewa ya sun sa green, amma kuma is pending, is currently pending. Kenan za mu jiga su yi verifying su mai da shi complete before mu ce za mu yi deposit da sauransu. To yanzu kafin mu ce za mu yi deposit, zan nuna muku wani hoto yadda za ga cewa nawa ne in ka sa kaza za ka samu kaza. Kafin su gama verifying ɗin, bari na je in shiga hoton. Okay, kamar yadda kuke gani wannan shine hoton. Let me zoom. Za ku ga cewa idan ka sa $26, profit ɗinka na kullun, insha Allah profit ɗinka na kullun shine daga 0.4 zuwa $1. Idan kuma ka sa $61 daga $1 zuwa $2. In ka sa 201, sai ka sa 200, dole sai ya kai 100 ba. In ka sa 200 dai ba zai kunna ba, AI ɗinka ba ta kunna ba. So dole ka sa 200 da wani abu. So yanzu in ka sa 201 kullun dalan ka 3 to 5. In ka sa 501, shi kuma 10. Ga san dai zan aje muku hoton nan shi ma, ko mutum wanda yake son wannan hoton ya biyo ta WhatsApp zan bashi, ko kuma zan aje muku link ɗin shi da za ku download ɗin shi anyway. So wayannan shi ne profit ɗin. So a dai profit ɗin da zaka ci na wani ɗan kuɗin ka kaɗan shine ka sa $200, yanda kullum zaka na samun $5 insha Allah, ba ma ukun zaka na samu ba, 5 kuɗin zaka na samu. So yanzu bara mu je mu duba ko yayi verifying before me proceed. Gashi nan na dawo MTFE, bara mu duba, Allah ya sa yayi. So
is pending, currently pending. So before ya gama verify din nan bari mu je KuCoin sai mu nuna muku yadda zaka siya yadda zaka yi P2P ka siya dala. So yanzu misali a ce mu za mu sa na dala 26 can, to abin da ya kamata shine ka siya dala 30, ka siya da 30 saboda 28 zai je haucan, ko kuma ka siya 28, but anyway ka siya 30. In zaka sa dala 61 din nan kuma sai ka siya 70. In kuma zaka sa 201 nan so ka siya ko da 205 ne ko da 6. So anyway yanzu yadda zaka yi misali a cikin KuCoin kenan, in ka zo nan ka zo home ga inda aka sa P2P kamar haka, sai ka zo misali ka zaɓi wanda zaka sa. In a KuCoin ka zo akwai wani ana ce mishi Natch Based. So anyway ni ma zan iya fara sayarwa a KuCoin, za ga sunana zan sa Adamsy graphics, but idan ban fara ba akwai wani guy ana ce mai Natch Based. So Natch Based za ku gan shi, to shi sai ku zaɓe shi. So before yanzu mutum da ba shi da AD anan, ba shi da kasuwa anan, to misali mun zaɓi wannan, sai ka ɗauke shi, za ka zo nan amount. In misali kawai ka sa amount ɗin dalar da kake so, misali za mu sa 30, sai ka sa 30 kamar haka, kawai sai ka danna buy now. In ka danna buy now zai ce maka make a payment, to mu yanzu ba mu make ɗin payment ɗin ba, kuma ba sai ya za mu yi ba, ko muna we just test, kun gane, ba sai ya za mu yi ba. To sai kar ka danna komai, sai ni da yake ba sai zan yi ba danna ba, za ga wannan yana da OPay. So anyway in ma dai baka iya sayan dalan ba, anyway ka biyo ni zan kwatanta ma din da zaka yi. To misali in ka P2P ɗinka sai ka zo withdrawal. To kafin a je withdrawal mu tura kuɗin a cikin MTFE, bari mu nuna kuma yadda zaka yi agent ta cikin Binance. To in ka shigo Binance kamar haka, tunda na san wasu sun fi yawan using Binance ba KuCoin ba, shi yasa ma za mu yi abun kamar a Binance ɗin. To in ka shigo Binance ga gurin P2P trading, shi ma sai ka danna, zai kawo maka nan. To nan ban san mutane ba, but sai ka dan duba da wanda yake da 99% na wannan, ko kuma kai filter. Misali ka zo filter ka ce kana son abin da bai wuce daga 30,000 ba, kawai ka danna confirm, za su kawo muku. To yanzu ka duba anan din ga wani mai 100% ma, mai 100, ga wani kana da sure akan cewa in kai da shi ba za a samu matsala ba. Sai ka zo shi ma by crypto, kar ka tsaya wani by plate by naira kenan, ka zo by crypto, sai ka zaɓi misali 39, misali $40 misali kenan, sai ka danna buy with zero fee, zai nuno maka nan. To shi ma idan kai making payment za su baka account number shi, idan za ka danna payment din shi ba a nan za su nama ba, ka danna make a payment, za su baka account number shi, sai ka je ka tura mai kuɗi, sai ka danna I have made the payment. Kar ka yadda ka wannan sai ya sake maka kuɗinka. In bai sake maka ba akwai yadda ake appeal, duk da in ka biyo ni to wasu za mu gama. In kuma kana so ba ka sha wahalan yadda zaka settle nan ba, ko kuma baka da Binance baka da wai, so in ka biyo ni insha Allah zan tuna ma komai da komai yadda abin yake, ba ka wani sha wuya ba. So yawwa yanzu sun yi verified successful, za ku gani complete. So yanzu a mun siya dalar mu muna so mu tura. So first bayan sun yi verified za ka zo ka ga cewa in ka danna nan za ka ga ce ma complete. So sai ka zo my wallet, za ka zo inda aka sa recharge, za su baka /TRC20 address, misali sai ka danna copy. To yanzu a ce ta Binance za ka tura kuɗin, za ka zo inda aka sa misali support, sai ka zo withdrawal, misali USDT za ka shiga, sai ka yi haka, ka ƙara long pressing ɗin, ka sa za su, in ba su zaɓa mawa, aka zo ka zaɓo shi TRC20, sai ka yi misali max, a ce ni zan tura wa'annan kuɗin, to sai ka danna ka je ka tura. Anyway idan kuma ta KuCoin ɗin ne shi ma za ka yi transfer. Idan ka shigo ga nan anan, ka zo kan USDT sai ka danna misali withdrawal, sai ka yi pasting, za ga sun zaɓa ma shi auto. To anan kuma minimum transfer 3 USDT ne. To misali na sa maximum ina da kwaya 10, but in na tayi transfer da su da ɗaya, to na sa misali na je na turo kuɗi. Idan ka turo kuɗi a cikin MTFE zai shigo ne a my wallet. Idan ya shigo a my wallet, kai kuma abin da za ka yi sai ka danna gun transfer nan kamar haka, to sai ka danna maximum. To anan ba zai yi ka yi transfer daga my wallet to my assets ba, sai dalanka ta kai 25. To abin da za ka yi dole kawai ka siya dala 30 in kana so ka shiga pay step kenan, ka siya dala 30. Don ka zo ka danna maximum, kawai ka danna confirm transfer, to za ga kuɗin ka zai dawo my assets. Yana dawowa my assets, abin da za ka yi shine za ka zo transaction mode, za ka zo AI transaction, sai ka kunna shi, zai kunna shi kamar haka. Sai in ka kunna shi
ka fito za ka samo shi a kunne. To yanzu misali bari na shiga muku asalin account na saboda ku ga cewa a kunne yake ko kuma yani za ku ga cewa ina dala 200 da something. To in ka zo na transaction mode sai ka zo ai transaction za ku ga nawa a kunne. To haka za ka kunna naka, in ka kunna shi ba zai kashe kanshi ba sai ranar sai weekend. Asabar da Ladi ba a trading to ba za a yi Asabar da Ladi ba, but daga Monday up to 5 days dai kawai 5 days kullum misali in ka sa wannan kana samun dala 5 kullum. So in kuma kana so ka gayyato abokananka su ma su yi gista don ka samu wani income, samu percentage. In ka zo nan inda aka zanna invite friends, so za ka ga cewa ga nan your sharing code, za ka ga cewa ga nan my sharing code shine 2164905. Dan ajiye muku shi da shi za ku yi amfani. So sai ka zo inda aka sa copy, sai ka danna kawai my share na zai ma copy din shi. Idan kuma sun baka commission ne kana so commission ɗinka ta dawo cikin balance, to anyway za ka ga cewa anan na gayyaci mutane kaza sannan ga commission ɗin da na sassamu, sannan ga inda na cash out ɗin su ne transfer su koma cikin balance ɗina. So wannan shine takaitaccen bayani akan MTFE. Ga wanda kuma yake da wani ƙarin haske ko kuma yake so a mai wani ƙarin jawabi ko kuma yake son wani dai duk wani abu da ya danganci MTFE, so ya biyo ni ta WhatsApp ɗina a 07066285662 07066285662. Shi ma WhatsApp ɗin nan aje muku da shi duk a description. In kuma a TikTok ne shi ma za ka gani a bio ɗina akwai WhatsApp ɗina ko kuma alamar call in ta kai ka call ɗin, so WhatsApp ɗina ne za ta email akan magana ko ma ta ina ne dai, insha Allah I will respond. So thank you for watching this video.